Barka da zuwa AC Online Tech. So guys, kamar da muka saba kawo muku legit free update, yau ma mun sake kawo muku wani sabon free update. So a yi kokari gaskiya a yi shi ka ai wasa da shi. Kafin nan wanda ya shigo a channel ɗinmu da Allah ya daure a dinga danna mana ƙararrawa da like, saboda ana ƙara mana ƙwarin gwiwa idan mun saki sabon update. Ƙarar notification zai sanar da kai. Kamar da kuke gani, za mu je gashi application ɗin da za mu yi amfani da shi shine sunansa Ember. Wannan shine Ember. So idan kana amfani da App Store, idan kana amfani da Android ko iPhone, so idan Android ce da ke za ka je Play Store, idan kuma iPhone ce za ka zo App Store gashi nan, za ka zo App Store ka rubuta Ember gashi. Da ka taɓa Ember zai kawo ka gashi nan wanda zai baka. Yawwa sai ka taɓa download. So ni already na riga na yi downloading, zan taɓa open. Ga open nan na taɓa. So kamar yadda kuke gani guys, gashi nan ni already na buɗe account da shi. So abinda zan nuna muku shine idan ka shigo abinda za su ce maka shine za ka zo ka taɓa kan gurin profile ɗinka. Da ka taɓa kan profile za su ce kai creative ɗin account, sign up kenan. Za ka sa username ɗinka, ka haɗa da lamba suna, za ka haɗa da lamba. Yawwa idan kamar sunanka Sadiq sai ka rubuta Sadiq. Yawwa sai ka rubuta Sadiq irin 50 haka ko 5. So kamar yadda kuke gani, za ka zo ka rubuta email ɗinka. Za ka rubuta email ɗinka, abubuwan da za su tambaye ka nake faɗa maka. So za ka rubuta email ɗinka sai su ce kai creative ɗin password. Yawwa za ka yi creative ɗin password. Yawwa password dai suna so ka rubuta alphabet da kuma lamba da kuma special character. Idan sunanka misali, idan sunanka Musa, za ka iya rubuta Musa sai ka rubuta Musa 50 hash. Yawwa shi kenan za ka ga zai sai gurin da aka sa password again za ka ƙara rubuta irin abin da ka sa a farkon nan. So za ka taɓa submit. In ka taɓa submit za su ce ka choosing za su turo maka da wani kamar game, za su ce ka choosing. Za su baka dama ne su ce ka zaɓi. Suna so su tabbatar da mutum ne kai ko robot. Yawwa idan robot ne ba zai iya ba, za su baka wani kamar game, za su ce ka haɗa musu a sama za su ce ga hoton irin abin da suke so ka haɗa musu. Yawwa za ka ɗauka, za ka ciccike kawai ka haɗa musu. Kana taɓa za su ce ma successfully ka gama. Da kana gamawa za ka zo ka taɓa gurin da aka sa start. Ka taɓa start za ka ga mining ɗinka ya fara gashi nan kamar da kuke gani. Nan gurin za ka ga start, gurin da aka sa 22 hours nan. Yawwa kamar da kuke gani ni already na riga na yi, yanzu saura awa 22 in zo in sake mining. Yawwa kamar da kuke gani gashi nan nawa yana gudu ga gurin da aka sa Bitcoin reward. So wannan abin Bitcoin ne, ka fara mi wasa da shi. Bitcoin ne. Yawwa kan mi wasa da shi. Ga guri nan da aka sa Satoshi a ƙasa. Ina gashi na tara guda 3,723. Gurin da aka rubuta kuma Satoshi open bracket 17/hours close bracket. Wannan abin da suka rubuta duk awa abin da nake samu kenan. Idan sabon register ne kai baka da kowa kasan ka, za su nuna maka kawai za su nuna maka guda 4 ne ko ina jin 2 suke nuna mutum 2 duk awa. So ni duk awa ina samun guda 17 gashi nan. Yawwa duk awa ina samun guda 17. So kamar yadda kuke gani, idan mutum zai withdraw zai zo ya taɓa ganin profile. Yawwa idan kana so za ka iya investing idan kana so, amma ba buƙatar kai wani investing. Free ne wannan, free. Yawwa in kai minimum withdraw za ka yi withdraw ɗinka $5 shine minimum withdraw. Suna fita guarantee. Wannan free mining ɗin mutane ba su san da shi ba ne da dama, don ni kaina ban ma san da shi ba sai a 'yan kwanakin nan. Don shi tun 2021 ma yake. So guys, idan mutum zai withdraw zai zo ya taɓa gurin da aka taɓa gashi nan send reward. Gashi nan za ka ga wata 'yar alamar kibiya nan ta kalli waje, za ka taɓa ta. Kana taɓa ta za su ce ka rubuta
amount guda nawa kake so za ka withdraw ne shi abin da ka tara nawa kake so za ka withdraw sai ka rubuta. Idan ka rubuta kamar da kuke gani gashi nan ni ba za su bani dama su kai ni gurin da zan rubuta ba saboda ban kai minimum withdraw ba. Minimum withdraw gashi $5 ne sai ka tara guda 10,000 gashi shi ne minimum withdraw $5 kenan. So kana tara $5 za ka withdraw ɗinka kuma instant suke sawa amma sai 7 ga wata da kuma 25 ga wata. Yawa 25 ga wata kowane wata muka shiga daga 7 ga wata zuwa 25 ga wata kuma a lokacin za su sa maka don ko minti 5 ka ba za su ba, za su tura ma cikin exchanger ka. Yawa so guys abu na biyu kuma shine akwai wata game da ake kada ka kuskura ga ta nan spina din nan, kada ka kuskura ka yi ta don ni na yi ta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da na yasa ban kai minimum withdraw ba. Yawa idan ka je ka yi ta za ka yi ta losing don gaskiya ba su fiye ba mutane suna ci ba. Na yi ba so ɗaya ba so biyu ba don sai da ni asara kusan a wannan ɗina guda BTC ɗina guda 5,000 na yi sun ci ne kamar dai caca za a ce wannan take. Yawa idan ka yi za ka iya ci. Na farko idan ka yi sabon users ne kai za su baka farko za su baka dama ka je, za su baka chance guda ɗaya ka je ka yi za ka iya ci don gaskiya sababbin rijista ana ba su suna ci. Yawa to amma idan ka tara da yawa ka daina kakka kuskura biya za ka yi, za su dinga kwasan naka ne duk abin da ka tara suka ci ka za su kwashe. Yawa ka haƙura ba sai ka yi wannan caca ba, caca ce za a ci. So wannan dai shine kawai abin da za ka yi shine za ka samu kuɗi. Sannan akwai gurin da aka rubuta play gashi nan, play da wata ɗan alamar jirgi. Idan za ka iya zuwa ka zaɓa kamar za ka yi prediction ne gashi za ka taɓa free for all ɗin nan wanda aka sa free for all. Idan ka je ka taɓa kamar wannan da aka sa low ruler ɗin nan sai ka biya guda 120 ne gashi nan. So bari mu shiga free for all ɗin nan. Free for all za ka zo ka taɓa enter tournament ɗin nan, za ka zo ka choose favorite coins ɗinka, coins ɗin da kake hasashen cewa nan da yan awannin da suka baka zai iya tashi. Yawa zai iya tashi, idan ya tashi za su baka, idan ya hau kamar da kuke gani gashi na zaɓi Litecoin, na zaɓi Ethereum, na zaɓi Bitcoin, zan taɓa next. So idan wannan awannin da suka bani idan suka cika wayannan coins din suka tashi, yawa za su bani. If you have dollars right now in Nigeria, you are an Odogu, Ichie1 or FX. I found this app and it can help you save your Naira in dollars. You can start saving in dollars using the Sinoa app. This app allows you to deposit Naira and convert it to dollars. You can also send and receive dollars and withdraw whenever you like. Very important. Oh, and you also get 5% interest annually on your savings, and if you sign up with my referral code David, you will get $1 after making your first deposit. Start saving. Kamar da kuke gani gashi nan ya wuce. So in dai wannan time din ya kare gashi nan shora awa 1 da minti 4 a sakan 38. So wannan time din yana karewa idan wayannan coins din guda 3 da na zaba in dai har sun tashi, so za su bani kyauta. Yawa in dai har sun tashi, don kuma sun yi kasa ba abin da za su bani. Shi ne yadda ake samun kuɗi a wannan site free mining, wato dala ce ne a kuɗi. Idan kana so ma za ka iya converting ɗin kuɗin ka kwanganan dala 1.80 ce. Zan iya zuwa zaɓi, zan iya zuwa gurin da aka sa ina ma yake ne, zan iya zuwa gurin da aka sa currency gashi currency. Za ka zo kai choosing, za ka iya akwai naira gashi nan NGN Nigeria. Yawa in kai dan Najeriya ne sai kai saving gashi nan nayi saving. Na dawo kamar da kuke gani zan dawo an taba cancel, kun gani abinda na tara naira 2,600 ne. Yawa so USDT gashi USDT. Sannan ga link ɗinka idan za ka gayyaci mutane. Yawa idan ka gayyaci mutane za su dinga ƙara maka, zai yi boosting ɗin naka ne, zai dinga gudu
kamar da kuke gani wannan mutane 17 gayyata su ne, shine na yake boosting yana gudu sosai na kuga. So ga idan zaka gayyace mutane zaka taba gurin da aka sa inviting, yawa invite, ka taba invite zaka je kana copy link dina, misali ina so zan tura wani abokin nawa gashi nan, zan zo kawai in taba pasting din link din gashi. So akwai gurin da kuma mutum za su ce ka sa referral code, ga referral code dina na sai ke amfani da shi, sai ka copy, zan sa shi a description. In ka copy referral code dina zaka zo gurin da aka sa profile, ka taba kan gurin dugo nan gashi, zaka zo ka sa enter access code din nan, sai ka yi pasting din sa, wato referral code dina kenan. Wane ne ya ce ka zaka paste, kawai zaka zo ka pasting din sa gashi, sai ka taba enter din nan, shikenan. Allah dinga kokari ana taba mana a subscribe saboda a dinga kara mana farin gwiwa.